Ciki lafiya baka lafiya sai lemunmu na zamani wato the sparkling cup. Na'am, na tabbata a yanzu kowa yana son shan lemon da zai sanyaya masa rai da kuma inganta lafiyarsa, mai haɗe da ingantattun sinadaran da ke ƙara lafiya ba tare da cutarwa ba. To ku kwantar da hankalinku domin kuwa a yanzu ga mu ɗauke da nau'ikan abin sha da ke tafiya daidai da zamani da aka sarrafa da ire-iren 'ya'yan itatuwa masu inganci da tsafta, da har ta sa muke sarrafawa mu kuma samar muku da lemon sha mai daɗi gami da sanyaya zuciya ga inganta lafiyar mu da suka haɗa da Blue Lagoon drink da pineapple juice ga kuma Chapman kai da dai sauransu, duk akan farashi mai sauki ga kuma tsafta. Domin neman ƙarin bayani ko siya gami da saka order sai ku kira mu a 0800385752 ko 0703918599. Wani abin burgewa a nan shine muna da tsarin delivery na abin da muke saidawa a cikin garin Kaduna da kewaye. Kada ku manta da sunan da za ku gani a roban drinks ɗinmu shine the sparkling cup.